Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ku danna mana alamar subscribe domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a jawabin shi na ƙarshe a ranar Litinin ga watan Mayu 2023 ran da zai miƙa mulkin shugaban ƙasa ga Bola Tinubu. Ranar mulkin Buhari ke zuwa ƙarshe. Kuma ranar ce sabuwar gwamnati za ta kama aiki, inda ranar za a rantsar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin shugaban kasa bayan lashe zaben da yi a watan Fabrairun da ya gabata. Jawabin Buhari na karshe ya taɓo al'amura da dama cikar da ƙoƙarinsa na yaƙi da rashawa. Shugaba Buhari ya ce, ‘yan uwana 'yan Najeriya, kun san yadda har cikin zuciyata nake matuƙar son na ga na yaƙi rashawa, wanda shine ya hana ƙasar ci gaba. Na yi baƙin kokari na wajen ganin an ci nasarar duk irin circiyar da muka samu wanda mun samu tsanani tsammanin wannan hakan ba. Ina murna kan cewa an samu nasara kwato kudade an dawo da su gida, an kwato kadurori da aka saya da kudin haram. A batun tsaro, shugaban Buhari ya ce gwamnatin ta yi iyakar kokarinta inda ta samu nasarar rage kaifin ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda da fashi ma da makami da sauran muggan laifuka. Buhari ya kuma buƙaci al'ummar Najeriya su kasance masu taimakawa jami'an tsaro ta hanyar lura da abubuwan da ke faruwa a yankunansu domin ganin an ɗaura ƙasar kan nasara da gwamnatin za ta samu. Ya kuma ce, har yanzu ina takeicin yadda ake ci gaba da garkuwa da 'yan uwanmu. Ina jajanta wa iyaye da abokai da 'yan uwa waɗanda suka rasa rayukansu da 'yan uwansu a wannan raƙalla da tashin hankali. Dakarun tsaronmu na aiki babu dare babu rana domin ganin an karɓi waɗanda har yanzu aka yi garkuwa da su. Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya yanke wahalar da 'yan Najeriya ke ciki. Ya ƙara da cewa na iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na sauke nauyin da kwa ɗaura min na mulkin ƙasar, kuma zan ci gaba da yin wa ƙasar addu'a bayan na sauka daga mulki. Sai 'yan Najeriya suka shiru suna jiran sabon shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu da irin salon mulkinsa. Muhammadu Buhari zai miƙa mulki ranar Litinin ga Ahmed Bola Tinubu.